Assalamu alaikum warahmatullah. A sabon bidiyon mu na yau za mu kawo muku yadda ake buɗe Trust Wallet application. Kamar kuke gani yanzu ga mun yi downloading Trust Wallet application din mu. Yanzu za mu shiga cikin Trust Wallet application din mu buɗe ta. Kamar kuke gani yanzu gashi nan yanzu na za mu na wallet da kuma wallet. To kamar kuke gani yanzu za mu set password da aka create password guda 6. Shi za ka dinga bi wallet ɗinka lokacin da za ka shiga. Kamar kuke gani yanzu za ka zo ka danna back of manual ɗin nan. Kamar kuke gani gashi mun danna za ta kawo mana wasu sharaɗai za mu ciccike. Kamar kuke gani bayan mun ciccike sharaɗan za mu shiga shafi na gaba. Kamar kuke gani wannan bangaren ne mai matukar muhimmanci. Wannan shine wallet latest ɗinka da za su baka da su zaka dawo da wallet ɗinka ko ka canja waya ko wani abu ya samu wayarka ko kana so ka tsara wallet ɗinka akan wata wayar. Ba tare da wannan ba za ka iya shiga wallet ɗinka ba ko miliyan nawa a ciki ka yi losing ɗinsu. Saboda haka ya kamata a tattala wannan abubuwa a ajiye su a waje mai kyau. Ka samu takarda da biro ka rubuta su ko kuma ka samu wani yardacce ka bawa ya ajiye maka. Saboda duk wanda ya samu damar wa'annan abubuwan zai samu damar shiga wallet ɗinka. Kamar kuke gani mu yanzu mu copy namu za mu je mu ajiye su. Kamar kuke gani mun danna copy, sorry dan ya muri ba mu danna copy din daidai ba. Yanzu kamar kuke gani gashi nan wannan password din da muka saka mun yi aiki da shi. Za mu ƙara danna mu copy din shi. Za mu je mu adana shi mu boye shi a wani waje. Kamar kuke gani yanzu gashi nan zaka iya ajiyewa a cikin wayarka amma ko screenshot ba zai ba saboda ana buƙatar tsaro a kansa sosai. Shi sa ku ga ba ma ya nuna sai anan da muka zo muka pasting sannan kuke iya ganin sa amma a cikin Trust Wallet ba za ku iya gani ba. Kamar kuke gani yanzu gashi nan mun dawo cikin wallet din mu za mu shiga shafi na gaba tunda mun riga mun ajiye mun je mun adana ta. To kamar kuke gani nan gurin za ku daddanna za su tambaye ku wasu tambayoyi akan wayancan latest din da aka baku aka ce ku adana. To wayancan latest din word din da suka baku za ka je ka daddanna za ka je su ka dudduba saboda su tabbatar da cewa ka adana ta. To kamar kuke gani yanzu gashi nan mun dawo nan inda muka je muka ajiye ta za mu zo mu irga kuma yadda kuka gani sai bayan kun karanta za ku dan dauka. To gashi nan mun dauko leta ta 7 za mu zo mu dangwala word number 7 kamar da kuke gani gashi nan code ne word number 7 a haka za mu dinga yi har mu gama. Yanzu mun tafi kan word number 8 kamar da kuke gani mun tafi kan word number 8. Yanzu mun zo nan za mu irga word number 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kai alba ku hakuri. To kamar kuke gani gashi nan yanzu mun zo kan word number 8 mun danna. To kamar kuke gani yanzu za mu tafi kan word number 9 za mu koma mu ƙara duba ta wacce ce word number 9. To kamar kuke gani za ku ƙara irgawa 3 4 5 6 7 8 9. To kamar kuke gani season shine na 9. To kamar kuke gani gashi na yanzu za mu koma cikin wallet din mu ƙara mu dangwala season tun da shine answer mu ana. Sai mu tafi word number 12 na ƙarshe kenan. Kamar kuke gani word number 12 za mu tafi za mu je mu duba wanne ne shi kuma. To word number 12 gashi nan na ƙarshe shine habit. Tun dama abubuwan guda 12 ne. To word number 12 shine habit. So za mu ƙara minimizing za mu shiga. Kamar kuke gani mun shiga mun buɗe wallet din mu mun danna habit. To kamar kuke gani mu shiga sabon page shikenan wallet din mun buɗe ta. In Allah ya yarda kowa zaka dinga tura kuɗi ana tura maka. Sannan kar a manta adana recovery latest din nan saboda da su ne zaka iya shiga cikin wallet ɗinka. Idan babu su ka lose wallet ɗinka kuma ko nawa ne a cikin wallet ɗinka shikenan ya tafi. Kar ku manta idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu ku taimaka ku danna mana alamar subscribe sannan kar a manta a yi mana like a share bidiyon nan ga yan uwa saboda kowa ya amfana ga wayanda basu buɗe ba su samu su buɗe musamman ma yanzu da ake harkokin abubuwan cryptocurrency din nan. Ina godiya sai mun haɗa sabon bidiyo.